Da na subscribe kana kada namu da ƙararrawar sanarwa. Na gode. Gani nan da tawogen ka a kamar yadda kuke gani ga Ali Ibrahim Musa dan Kwairo tafa yana dankawa Kawu Dan sarki makullin motarsa Toyota Corolla insha Allah wadda ake kira wane yaro ba duk kai ba Allah saka da alkhairi kai haka tafi dubu ba duk kai ba wane yaro yayi haka tafi dubu Allah ya saka da alkhairi idan ka karba idan ba ma kai sai a karba mai wannan mai gida ne idan ba ma kai har dan Kwairo yake ba Kawu Dan sarki mota gani nan da tawogen ka Da na subscribe kana kada namu da ƙararrawar sanarwa. Na gode.